misalin kamar mai arziki ne, yana da manyan kamfanoni, yana da kamfanoni na shinkafa, yana da kamfanoni na siminti, yana da gidajen mayi, yana da kamfanoni na fulawa, yana da kamfanoni manya-manya. Kowane kamfani sai ya saka wakili, manajansa da zai kula da wannan kamfanin. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 10, idan wanka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 5, idan makwabcinka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 5, idan wani miskini wadda bayi da shi ka gan shi ka ba shi shinkafa buhu 3. Yanzu manaja yana da asara don ya ba da shinkafar? Idan ma akwai asaran ta shafi manaja? Wallahi duk wadda ka gan shi da arziki misalin kenan. Jama'a mun fahimta? Kamar mai arziki ne da yake da gidajen mayi, sai ya ce wa manajan kowane gidan mai, idan mahaifinka ya zo ka zuba mishi lita 10 a motarsa ko a mashin ɗinsa, idan kaninka ya zo ka zuba mai lita 5, idan makwabcinka ya zo ka zuba mai lita 5, idan ka ga wani ɗan acaɓa da ba shi da galifu ka zuba mishi lita 5, idan ka ga wani maraya a zuba mishi lita 10. Don Allah, in tun fitowar rana har faduwarta wannan manajan yana ba da wannan man, yana da asara? Mansa ne? Jama'a mun fahimta? Wallahi tallahi in kana da wadata kai sauri ka amfani wannan daman. Dukiyar ba taka bace. Mai dukiyar ne yace kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu da, in ka ki alhaji zaka zo kayi nadama. Jama'a mun fahimta? Wannan manaja in zai raba dukkan abinda mai arzikin ya bashi yana da faduwa a ciki, to bare shi wannan da ya sanya wannan manajan, shi mai arzikin, shi nashi baya karewa. Jama'a mun fahimta? Kuma abin da zai baka mamaki, wannan manaja da wannan mai arziki ya ce mishi ka raba buhuhunan shinkafa ma waɗannan nau'i da na ambata maka, ko duk wanda ya zo gidan mai ka bashi lita kaza. Misalin da Allah ya yi don ya ma wa manaja gata, sai ya ce idan sayar da man za a yi duk naira 100, idan kai manaja kana da naira 1 naka, amma waɗanda na ce ka ba su nan duk wadda ka bashi man naira 100 zan biya ka naira 700. Wallahi lissafin kenan. Manaja yana da faduwa?